Assalamu alaikum jama'a, sunana Kamal PK. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda mutum zai samu MB 150 a naira 20 kacal, sai kuma MB 450 a naira 50 kacal, sai kuma 1.5 gig a naira 200 kacal, amma ga masu amfani da MTN. Kafin mu ci gaba, ku danna mana subscribe sannan ku yi like wannan bidiyon. Da farko za ka ɗauki wayanka ka shiga wajen dialing code, sai ka sa *131*86#. In ka danna ya ka danna send. Gashi na naira 20 za su ɗauka su baka MB 75 da kuma wani MB 75 ɗin bonus in ka haɗa ya zama MB 150, kuma zai yi sati kafin ya expire. Sai na biyu za ka danna *131*87# sai ka tura. Shi kuma wannan za a baka MB 200 sai kuma wani bonus ɗin MB 250 a naira 50 kacal, shi kuma zai yi sati biyu kafin ya expire. Sai na uku za ka danna *131*88# sai ka tura. Shi kuma wannan za su baka 1 gig da kuma wani kyautan 500 MB a naira 200 kacal, shi kuma zai yi wata kafin ya expire. Yawa sai kuma abu ɗaya, ba kowane layin MTN bane yake yi, amma da yawa sun gwada sun samu. Mai tambaya ko kuma wani ƙarin bayani ya mun magana a comment section. Na gode.